Jama'a Assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Kannywood Miro. Shin kuna so ku san shugabanni 10 wanda suka fi arziki a Afirka? Idan kuna so ku sani, ku biyo mu wannan channel kuma ku danna mana subscribe don jin waɗanne shugabanni ne suka zama mutum 10 mafiya arziki a Afirka. Shugabanni 10 mafi arziki a Afirka. Idan ana maganar shugabannin Afirka masu arziki, abin da yake zuwa zukatan mutane shine rashawa da cin hanci. Daga cikin al'adar yawancin 'yan Afirka, shin daidai ne yadda al'ummar suke faɗa cewa shugabannin Afirka sun lalace? Gaskiya ne mafi yawancin shugabannin Afirka sukan samu dukiyarsu lokacin da suke kan mulki? Bincike ya nuna cewar mafi yawancinsu suna samun arziki ne ta hanyar kasuwanci. Yanzu za mu ba da sunayen shugabanni 10 mafi arziki a Afirka. Za mu fara da na 10. Na 10 shine Abdul Fattah Khalil El-Sisi. Yana da dala miliyan 185. Ya yi aikin soja kafin ya zama shugaban ƙasar Egypt. Ya bar aikin soja a 2014 domin burinsa na shiga harkar siyasa. Na 9 shine Paul Biya, shugaban ƙasar Cameroon. Aƙalla Paul Biya yana da dala miliyan 200. Paul Biya Bondo ya kasance shugaban ƙasa na tsawon lokaci a ƙasar Kamaru watan 11 na 1982, kuma ya yi kiyasin dala 200 a kusan shekaru 40 da ya yana mulki. Paul da iyalinsa suna da mallakin kasuwanci da sarrafa kasuwanci ta hanyar katako, man fetur, sufuri da gine-gine. Na 8 shine Nana Akufo-Addo, wato shugaban ƙasar Ghana. Aƙalla ba a ƙasar ba, yana da dala miliyan 250. Nana Akufo-Addo shine shugaban ƙasar Ghana na 5 kuma ya yi ƙiyasin dala miliyan 250. Na 7 shine Patrice Talon, wato shugaban ƙasar Benin, yana da dala miliyan 400. Patrice Talon ɗan Bananesa ya yi shugabancin ƙasa tun a shekarar 2016. A watan Afrilu a shekarar 2015, Forbesta ta zaɓi Patrice a matsayin mutum na 15 mafi arziki a cikin Saharar Afirka da ƙiyasin dala miliyan 400. Ya samu arzikinsa daga harkokin kasuwanci a ɓangaren auduga. Na 6 shine Cyril Ramaphosa, shine shugaban ƙasar South Africa. Yana da dala miliyan 450. Bincike ya nuna cewa yana ɗaukan albashin dala 198,742. Shi Cyril Ramaphosa ya hau kan mulki a shekarar 2018 kafin tsohon shugaban ƙasar ya yi murabus a watan Mayu a 2018. Na 5 shine Paul Kagame. Paul Kagame shine shugaban ƙasar Rwanda. Yana da dala miliyan 500. Paul Kagame shine shugaban ƙasar Rwanda na 4 da yake kan mulki tun shekara ta 2000. A watan Maris ya yi vice president da ministan tsaro a Rwanda. Ya daɗe yana aikin siyasa sama da shekara 30, sannan ya samu tattalin arzikinsa daga aikin siyasa. Paul Kagame ya yi fanni daban-daban na zuba jari da kuma tattalin arziki a ƙasar Rwanda. Na 4 shine Uhuru Kenyatta. Shine shugaban ƙasar Kenya. Yana da dala miliyan 500. Uhuru ba shi bane mutum mafi arziki na Afirka, amma bincike ya nuna cewa Uhuru mutum ne mafi arziki a Afirka ta gabas. Shi babansa Jomo Kenyatta tsohon shugaban ƙasar Kenya ne. Ahalin Kenyatta suna harkar kasuwanci kamar Haka, Heritage Group of Hotels, Media Max Group, Time Sales, NCBA Group PLC da dai sauransu. Na 3 shine Teodoro Obiang Gome Basugo, wato shugaban ƙasar Equatorial Guinea. Yana da dala miliyan 600. Teodoro shine shugaba mafi daɗewa a Afirka a shekarar 1979, wato 1979. Teodoro ana zarginsa da yawa a kan rashawa da cin hanci. Ahalinsa suna da dukiya masu tarin yawa, sannan sun yi kiyasin miliyoyi na kasuwanci a ƙasarsu. Sannan Teodoro yana samun kuɗin albashi da ake biyansa na shugabancinsa. Na 2 shine Ali Bongo Ondimba, wato shugaban ƙasar Gabon. Yana da dala biliyan 1. Tabdija. Ali Bongo shine mutum na 2 mafi arziki a Afirka a shekarar 2009 a ƙasar Gabon bayan mutuwar babansa. Ali Bongo ya shiga siyasa sannan ya gaji dukiyar babansa daga ahalinsu. Abin burgewa na 1 shine King Muhammad na 7, wato shugaban ƙasar Morocco. Yana da dala biliyan 5.7. Masu sauraro na kun ji fa, dala biliyan 5.7. Shi Sarki Muhammad ya fara mulkin sarauta na Morocco bayan mutuwar babansa a shekarar 1999, wato 19
1999 a matsayin ƙungiyar Aleoute Dynasty, dangin na masarautar Morocco na yanzu. Yana da dukiyar masu tarin yawa da ya gada, sannan ya samu kuɗinsa daga albashin da ake biyan shi na aikin shugabancin ƙasar Morocco, sannan ya zuba jari a ɓangaren kasuwanci na kamfanin siminti da kuma wajen shakatawa da kuma banki. Ahalin Sarki Muhammad suna da Société Nationale Investment wato SNL, kamfanin abinci da kuma manyan kasuwanni na duniya gaba ɗaya. Waɗannan su ne jerin manyan shugabannin Afirka 10 da muka kawo muku a cikin wannan tasha tamu. Ku ci gaba da bibiyar mu domin ilmantuwa da kuma jin wasu abubuwa sababbi da za su sa ku nishaɗi.